yau ba a goban ba Thank you.
cewa ije ya tashi kasa. Farin gida ba diyar kasa ba, ta hada ta yiya. Idan kai ka ta mana, ta amana gonar Allah, ta kowa yi. Kai musulmi ka lallabo don ka fi musulmi abin da mamaki. Kai makwabci ka lallabo don ka fi makwabci abin da kwai. Abin ka fi sani, kai musulmi ya zama dindin. Ga musulmi ya zama sheda, cikar ta koma maka. Duniya mai ba da tsoro, duniya mai ba da tattali, mai maganin ɗan adam. Sakinin nan da ke cikin cikinka, za shi koma maka. Kowa ya zo cikin ƙasanmu don ya yi zamba, kowa da kowa ya ɗauki masu, maza da mata mu ɗauki tufan, mu ɗauki masu da bindigogi, mu ɗau kake mu ɗau taɓare, mu koyi dalisa. Kwanciyar hankali cikin ƙasa arziki ne, sai aikin gaba larura, ka je ka zo inda ka bukata, kai barcin har ka hanci, ba ka shakka bakin barugu, yake yawa do maka.